soyayya gaman jini an kai da murya kun yi dacewa ai suna da asali Maryam Yusuf sun yi auren kauna soyayya gaman jini an kai da murya kun yi dacewa ai suna da asali Maryam Yusuf sun yi auren kauna soyayya gaman jini an kai da murya kun yi dacewa ai suna da asali Maryam Yusuf sun yi auren kauna da fari na sanya sarki Allah wanda ya yaudare ya yau rana rabbi ka karanin ko dubun salati gun masoyin raina rasulu aba ga fati annabi kai ɗaya ni na san masoyina ga wasu sun yo shiri za su yi aure da raye sun narka ni kuma gani nan umar waƙata na taho ina ta rera